ina can ina rayuwa ta cikin jin daɗi, ashe ban sani ba farin ciki na ya tafi ya bar ni. Kai hakuri, kar ka saki rigima da kowa. Daurin zato mai nakiya. Mai nakiya zuwa yar ki fada. Shekaran jiya na zo inda ka ga mutum. Da mutanen farko jinjirin su ya girman bishiyar nan. Maganar nan gaskiya ne. A'udhu billahi. Maganar nan gaskiya ne. Idan mutumin da in ya ci abinci. Idan mun ci abinci ba sakace nake ba kadan ko dan nama ko kadan sakato nama ko to mutanen da in suka sakace sai ya sakato giwa wani ya sakato kauna to da me yake sakato ran kai da me yake sakato ran mashi na mashi Ga wani sabon ɗauri wanda ya fi ɗaurin alƙali. Sun ci dubu sai ceto, sun ci komai sun kwace komai. Kawai ki buɗe ni zo ki ce mu barauniya. Allah dai yana sama yana kallo. ya gama sa kai ya ai tunda ya bani saki a hannuna na sake ki Sun mangari, sun kwace, sun ɗaure ba tare da sanin akwai wani ɗaurin ba. Mai nakiya. Daga ƙofar Soro Productions. duk abin da kai so na siyan maka Alhamdulillah. Farko dai akwai wani gida farkon shigowa gari. oh gidan malam Haruna daya na ji daya Akwai kuma wani gida a nan baya, kusa da gidan wani makaho. gidan dan iya biyu za ku sai kasuwa Babu kasuwa. in duk garin nan za ku sai zan sai muku yanzu abin da za a yi a kun na sai muku A'a, kai ni in raina ne zan iya rama ma biyu da ba tunda kace turawa in ka ma rage Daurin zaman na cikin shirin Adam A. Zango, Suleiman Bosho, Rabi'u Kadawa, Binta Ƙofar Soro, Rabi'u Daushe, Mustapha Nabraska da Fati Bakuwar Rarara. Shi kenan sun gama shekar sun mika masa tsabar. Ai in dai ba za ki ci kasuwa ba to an rage min kallo. ka daina kallanta daga yau ka gaban ka Ai da a hana ni kallon wannan gwara karɓe min gona. dan na ma shan wallahi Macuta kawai a zalimai, ban da zalunci ni ku aje. wato abin da ya faru zalai wata cuta ce ta kama zuciya ta taɓa na nemi magani a garin nan kaf zalai an ce ke ce mai wannan magani a hannunki Wani ina da wanda zan aure. ke kar ki ga magana bazan buru Mun kai da munafiki ne kai Allah ya yi zama ka. bismillah Mai nakiya labarin Adam A. Zango, shiryawa Hajiya Binta Ƙofar Soro, ba da umarni Awwal D. ya kasai. Daurin zato mai nakiya. Ba kowane saurayi nake kula ba musamman talaka. To me yasa mai ci balanta na ya bani ƙasa? Allah gafara can. Ya ga miki cewa ina son aure kala. Wai matar taka ni kake kalla kake ce mun zuwa matsayin matanka? Kake raina mun hankali mana. Kin san na rika kashe kuɗi na. Shekaryan banza kake yi. Ashe ba za ka iya ba. Kai na fi ka tashanci, ƴar tasha ce ni ta gaske. A lady is lost and confused. Fided Productions presents Duduwa. Ya sunan ki? Sunana Nancy. Iyayena suna US, San Francisco. US? Ba Bahaushiya bace ni. Ƙarya mata ina. sunanta Duduwa Duduwa kuma. Tabbas kuwa. Me za ki je ki yi a Dubai? Kin ga ki tafi Island. Dole da kai man baki na kika taba zuwa Island. Ina kika taba zuwa in ban da ƙauyen ku? Na taba zuwa Niger ma. Ce ma Niger din a har me muji yanzu. Duduwa. Daga ƙarshe sai barci na yau kan gadon ki bayan
Charman dudu, charman duduwa. Magadeni ne dan uwan duduwa. An Uzi concept movie produced by Abdul Aziz Dan Small, produced by Abba Miko Yakasai, and directed by Awal D Yakasai. Kanina ne mata suke rigima a tsakanin su. Ban kana ka tara yara irin wannan ba kanana. Kanina ne ba ba da miki daya. Kai mama na ta zo. Ke ce kadai wadda ta san cewa zan kura. Idan aka zo ga tare da ke kina rigima magana ki aure na dawo shi. Da saurayi ya dare ni. Wallahi ban da ya mutu. Duduwa comments. Sannunku da zuwa, baki muka yi haka? Sannunku da zuwa. Sannunku da zuwa. Baki kuka yi, amma ba bakin alheri ba ne. Dan Allah, ina tambayar ku daga ina kuke? Kuma me kuke nema? Ku faɗa masa su wane ne mu, sannan kuma ku sanar da ita illan mu. Gobara ne. Duk gidan da muka fada, ruwa baya iya kashe. Attention. Gobarar mata. Princesses of darkness will go rampant. They are Beelzebubs. They are Lucifers. They are Mephistopheles. They are strong, rich, and influential. They are out to distract, destroy, and disappear. Idan har aka bani dama wannan ya zama daman karshe in na kasa kin ga shi kenan hukuncin da ya yanke ne ne alaƙar ku da Murjanatu? Murjanatu ya ce a cikin ƙungiyar mu. Wace ƙungiya zaki tara kiwo mata alherin da Islama ba ta yi musu ba? Megadon Zinari Movies resurfaces stronger than ever with this qualitative movie, Gobarar Mata. Gobarar Mata. Muna shirin lalata wannan auren. Me kuke takama da shi? Kwantar da hankalinki. Idan duka yake so ligi-ligi za mu bar ki a gidan nan. Kike na hanzari. Bari na tabbatar muku da cewa ba za a yi cikin nan ba. Bari na tabbatar muku. Zaki! Aikinku yana kyau, amma ba haka za ku yi ba. Yawwa! No to love, no to friendship, no to peace, no to unity, no to religion, no to marriage. They detest all with passion. Gobarar Mata. Yawwa, ci gaba da bugu! Gobarar Mata. Kin taba ganin gobara ta kama a gidan auduga ya musu a sauki? Ku daga bangaren ango kuke ko ku daga ina kuke kuke magana wani za a fasa aure? Ko gobara ce daga kogi wacce ba a iya kashe ta. Irin tsakiyan kan dutse wanda ba a iya nome. Gobarar Mata, a Bilkisu Megadon Zinari movie. Story and screenplay by Jamilu Nafsin. Produced by the Kannywood Gentle Giant producer Abubakar Bashir Maishadda. Directed by the perfectionist Kamal S. Alkali. Gobarar Mata. Watch it and get thrilled, informed and entertained, but don't touch it.
san matsayin uwa ba, baka san wace ce uwa ba, ka tsanci kanka ne kawai a haife. Kai co, akwai abubuwa da yawa da jariri ba zai iya tuna ba. Akwai abubuwa da yawa da yaro ƙarami ba zai iya ganewa ba. Akwai abubuwa da yawa da balagaggun mutane irin ka shashashai da ba za su iya hangowa ba. Allah ya shirye ka. Lafiya kuwa na ganka a haka? Waye ba ta maka rai? Na san fa baka saurin fushi. Wai kawai saboda na je in bawa umma shi kenan da ita da Rayya suka hau kaina. Suka yi ta zagi. Dan na dakatar da Rayya wai shi kenan umma za ta ce wai me yasa? To akan me zan bari a tafa ki? Ke mata ta ce kuma hakkinki yana wuya. Duk abin da tun karo ki kamata ya yi tsaya in yi abin nan ko ya yi. Gaskiya ni ban taɓa yadda wani wani ya zama yana zagi ko ba zagi ba. Haka Allah yake abinsa. Amma alhamdulillah tunda Allah ya bani miji mai matuƙar sona kuma wanda ya san haƙƙina a kansa. Ai shi kenan. Kai haƙuri. Haka ne Basma. Insha Allah ba zan taɓa bari a ɓata maka rai ba muddin ina tare da kai. Na san haka Basma, shi yasa ni ma ban zan taɓa barin duk wanda ya taɓa ki ba. Kai haƙuri. Ƙawata ashe kin gama da ita? Sai dai wata chapter kuma. Amma wannan na gama. Ai wallahi sai sa kike burge ni. Domin ba na son in ga mace tana ragawa uwar mijinta. Duk macen da ba ta ragawa uwar mijinta wallahi tana matukar burge ni. Kin san me yasa ba zan auri wacce uwarsa take a raye ba? Kullun kina faɗa mu. A'a, ban taɓa faɗa miki wannan ba. Domin zan iya shararawa tsohuwan nan mari. Sannan in karairaya ta, in zubar da ita. Idan zai biyo ni ya biyo ni, idan kuma ba zai biyo ni ba ya sake ni sai in tafiya ta. Ai ni ba na son takura Basma. Sam ba na son takura. Uwar miji fa ko sabon kaya ta ga kin saka sai ta bi ki da kallo. Ke idan kika samu shegiyar uwar miji fitinanniya sai ta ce ko irin dinkin da aka yi miki ita ma sai an yi mata ko da kwa mai chef ne ko shomi yau ba. Wallahi kina da matsala wallahi. Amma to ya za yi? Ai baki ma sani ba. Sai ma kina zaune duk wani abin da za a shigo maka da shi cikin gida idon su yana kai. Duk sai sun fasa maka ido har suka gane abin da kake ciki. Wallahi ai problem. Sai kika san wannan. Sai kike da sai an ji ba. Lami me kawo magana. Anu. Idan ba kina ganin ba za ki abu wannan ne ki asibiti ko? Kawai dai kasala nake ji ne kuma amai nake dan ji kana amma yanzu. Kin tabbata ba ki buƙatar mu je asibiti? Idan da buƙata zan kai maka sai ka kai. To za ki iya girki? Kai. Gaskiya ba zan iya ba wallahi. Hello Umma. Ina wani? Lafiya kalau. To shikenan. Allah ya kawo ki lafiya. Umma me za a dafa miki? Din Allah ki faɗa. To shikenan. Allah ya kawo ki lafiya. Yawa Umma. Yau muna da babban bakwa. Wa ke so? Umma. Umma Ok, haba yaushe sai da su? Wallahi ta ce za ta zo an jima kaɗan za ta bi ta wani gida sannan sai ta ƙara so. Ban sani ba, don Allah za ka iya ka taimaka min za ka yi min wasu sisi saboda. Kamar me da bikin?
ina son dafa mata abin da tafi so ne a duniya. Kika ce baki lafiya ba yanzu. Na kina tunanin gobe ki girki ba. Amma ai ka san ummata ne. Ya kamata in yi mata abin da take so. To, bari ni zan su miki. Je bai mana in rubuta maka na san ba za ka rike sunaye. Zan baka nan da wata guda tana kusa da ni. To amma ina fatan dai kana yin karatun nan sosai ko? To da Allah ka kula, ka ringa karatu don Allah. Kuma na faɗa maka ba na son shan taban nan fa ko? Ba na so a daina. To shi kenan Allah ya dawo da ku lafiya. Garayyar. Lafiya ƙalo yaya. Ya aka ya karatu. To Allah ya taimaka. Karka damu ɗan uwa za mu yi magana. Wani ko yaushe rabon yaya da zuwa gidan nan? Ban sani ba, kuma ba na so na sani. Dan ba damuwa ne da shi ba domin Allah ya sa ina da waɗansu ƴaƴan ba shi kaɗai ne da ni ba. Sati ɗaya kenan fatir tun da ya mare ni bai sake dawo gidan nan ba. Kuma na rama miki ba? Ikon Allah. Kin ga tun da nake da Jamilu ba a taɓa kwana biyu ba bai zo ya gaishe ni ba. Amma dubi daga yin auren nan nashi wata ɗaya ya fara neman mantawa da ni. Umma, ina son in je gidan yaya yau. Gaskiya sai dai koma me zai faru ya faru. Kuma wallahi idan matarsa ta ce za ta ci min mutunci sai ne mata abin da ban taɓa tunani ba. Sai dai in ɗaurin za a ɗaure. To ban yadda ba. Kar ki sake ki je. Kin ji na gaya miki ko? Umma, don Allah ki banni na ji. Na yadda ki je, amma kar ki yadda ki sake ki tada hankali a cikin gida. Kin ji ko baki ji ba? Shikenan. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Alaikum sai yanzu. Hajiya ya bai za ki kunna fanka ba kenan zafi? Wato nake gaya ma wani dan abu ne ya lalace a jikin fanka. Tun ɗazubinta take ta fama ta ga ta gyara abin ya gagara. Amma Hajiya ita binta me yasa ba za ta kira ni a waya ta gaya min cewa ga abin da yake faruwa a ɗakin ki? Ita kira mai gyaran tun ɗazu amma bai samu zuwa ba. Amma sai nake ga tunda matsalar ba wata mai yawa ba ce kuma ni zafin ma bai dame ni ba Malam Aminu a bari kawai sai gobe. Haba Hajiya haba. Ta kira mai gyaran bai zo ba. Haba. Shi Sale yara zai haka. Haba Hajiya. Da zafin na Hajiya ciwo sai kama ki kuma dama ga shi ga yanda jikin yake. Haba. Da zafin nan. Alo Bangis. Bangis mai gyara. Alhaji abin nan ba zai gyaru a daren nan ba saboda wasu abubuwa da za mu saya ne kuma yanzu haka masu kayan gyara sun tashi sai dai mu bari gobe da safe insha Allah. Yanzu dan Allah Sale yaro ba wata dabara da za a yi dattijo wannan ta samu ta sha iska. Wallahi Alhaji babu dan ba zai mu bari dai sai gobe insha Allah zan biya kan ma ka tashi a bacci in Allah ya yarda na siyo zan na zo na yanzu zaka shigo da sabon? Yardan Allah. To dan Allah dan Annabi kai kokari ka zo da wuri. Ba komai da nagode. Nagode. Sai da sabon. Dan Allah dan Annabi ka daure ka. Ba komai insha Allah kan ka tashi a bacci ma na zo. To insha Allah.
Na gode. Ba matsala. Sai da safe. Haba Aminu, wannan ai na ga taku ce da kuke amfani da ita, kuma ni na gaya maka zafin nan ma bai dame ni sosai ba, har na fara bacci. Hajiya, ai mai gyaran ya ce wannan gyaran ba zai yi ba sai gobe, to saboda haka ƙara ki malaji da wannan mu gani zuwa da safan Allah kai mu. Aminu kenan, ka san fa kamar yadda kuke son in ji daɗi haka ne ma nake son ku ji daɗi. Jama'ar Allah to ku kuma fa? Ba kuma Hajiya, mu za mu san yadda za mu yi. Ki kwance ki Hajiya. Ikon Allah. Aikin alheri duk da yanda za ka yi shaitan sai ya shiga ne mai ɓata. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya tsare ku. Ku fa lafiya. Allah ba mu alheri. Allah ya tsare ku. San saboda shi na fara da aski. Ya za ka kashe mana fanka kuma a wannan zafin? Binta, tun jiya nake cewa a zo a gyara wa Hajiya esinta, ba a zo an gyara ba. Sannan gashi fankar ta ma yau ta lalace. Saboda haka kin ga ku yau a gidan nan babu wanda zai sha sanyin fanka ko na AC matukar Hajiya tana cikin jin zafi. Ko ku kina ganin cewa mu kwanta cikin sanyi, Hajiya tana cikin zafi ya dace? Bai dace ba. To ai ko ki ce ma ya dace, ko ki ce bai dace ba, Binta, ai dacewar kenan. A'a wallahi, hakan da kai shine daidai. To kwantar da hankalinku, duk mai son ya sha sanyi a gidan nan na AC ko na fanka, to ai hakuri har sai an gyara wa Hajiya kayanta. Gaskiya ne, dan Hajiya, shi yasa nake so duk wanda yake so ya koyi da biyayya ga iyayensa ya zo ya koyi auren. Na gode, da fatan ba za ki damu ba. Umma da Allah ki cinye abincin nan sosai fa. Duka. Musamman na ci wani kuma yanzu kin kawo mana nama. Musamman wannan naman mene ne? Ai na san baki son kaza, sai na dafa miki nan mun zamu. Wai. Amma da daɗi wasu ma. Ya miki albarka. Amin umma. Ki to. Assalamu alaikum. Alaikum. Alaikum salam. Umma Jamil ce, Rayya ke. To, sannan da yakin ki? Yawa sannu. Ta so ki ki ba abinci. A'a, umma. Ba dan kowa na dafa ba, dan ke na dafa. Kin ga ko mai gidan ya zo ma ba zan bashi ba sai kin cikin koshi kin rage. Sannan ya zo ya ci. Ki cinye umma. Ai na koshi cikin ni na kin san yanda. Dan Allah ki ci. Mai Allah na. Aya, ya maman naku.
Sun zo lahiya ku? To madalla. Hai, wasu mana ƙoshi. Aba umana, sai ya za cikin ƙoshi. Gaskiya to za ki ci wannan. A'a. Buɗe baki. A'a. Umma buɗe baki. Umma wallahi. Wallahi umma buɗe. Na gode. Kashi umma kashi. Kai. Na gode wasu Allah ya miki albarka. Allah ya baki masu jajjar sadikin. Amin umma. Na gode Allah ya miki albarka kin ji. Yawa sannu ma. Jamilu. Na gani da zuwa ba da jiya. Ya lau ya aiki. Ga wannan. Na umma ne na ce mata. Oh my god. Gode. Thank you. Na gode. Bari Allah ya mafi albarka. Albarka na gode Allah saka da alheri na gode. Ai bacci ne? Wallahi na dan kwanta da kin san na gaji saboda zirga da ne akan siyo abubuwan ce fa nan umma. Ayya. Dama za ta koma ne sai na ce ta zan tsaya sai ka kai ta. To shi kenan bari zo kai ta ko? Okay. Ai abin da ya kamata kenan dama. Sai ka fito. Hakin shirin tafiya? Tafiya zan yi. Ai nan ba da daɗewa ba zan dawo. Allah ya dawo min da gida. Kwanaki. Yawa. Insha Allah. Da kin kyauta ko in kika haka. Saboda wato basma duk lokacin da kika zo na lura cewa ko wuni kika yi za ki ga ta kasa rufe bakinta sai dariya da murmushi. Ai ka san ta haisa kullum umma tana kusa da ita ko? Mana. Umma kake manta da kayan ki. Yo annan kama sai don a tafi mai tsada ya za a manta su. Ka za a manta da ita kuma. Na gode Allah ya muku albarka. Ki gaida maman ku. Ki ce ina gaishe da ke to malami. Ai manta da su ina a tafi mai tsada. Ba sai kin ga. Ka biya hankali da hanya fa. Kin cuce. Saboda a halin da ake ciki yanzu dan uwanki ya gama haukacewa akan wannan matar tashi. Bai kiran kowa ya ɓaci ba akan ranta ya ɓaci. Umma, wallahi ya bata. Gani yake da shiga wuta. A'a, ba na so. Kar ki kare yi wa ɗana fatan shiga wuta. Saboda me? Kin ga irin abubuwan da yake uwan matarsa kuwa kamar zai bauta mata.
kin ga irin cefanen da aka yi a cikin gidan nan umma, irin abincin da aka dafa. Umma, ni ba wannan ne ma ya fi ɓata min rai ba. Yaya wace irin sutura ce wadda tafi kowace irin sutura tsada wadda ya taɓa siya miki? To, ya taɓa siya min Ingilishi. Kin san mu tsofaffi ba damuwa muka da yin kwalliya ba, shi yasa. To wallahi tallahi a gabana ya ɗauki. A tamfa naira na guga naira 25,000 ɗauka ya ba mahaifiyar matarsa. 25,000? Shi yasa na ce wallahi umma, yaya sai ya shiga wuta. Na fa faɗa miki, ku duka babu wanda zai shiga wuta, kar ki ƙara yi min irin wannan. Ya za ki ringa yi wa ɗana fatan shiga wuta? Addu'ar da nake muku in Allah ya so ya yarda, Allah zai shirya ku babu wanda zai shiga wuta kuma. Shi yasa masu iya magana suka ce, da haihuwar gwamna ƙwara matan gwamna. Me ki haka ina zaki ji? Zan tafi gidanmu. Ki tafi gidanmu akan menene ki? Zan tafi zan buɗuwata. Zan je inda hankali na yafi kwanciya. To me muka yi miki? In kai ba abin da kai mun, ai su sun mun. Me na musu? Me na musu? In na zauna cikin gidan nan wallahi ana kaji za su yi. Haka kawai sai ka ce mini in zauna. Da Allah ke min alƙawari ba bai da saki ci. Kaga shaƙe ni da dai. Kaga shaƙe ni da dai. Har ka taɓa numfashi ne cikin gidan nan. Da yanzu ka dawo ka samu gawata. Wai shaƙi. Rayya, ita ta zo ne ta shaƙe ni. Saboda kawai ka kyautata wa mahaifiyata. Yanzu Rayya ce ta miki haka? Wallahi ita ce. Kina ina zuwa. Ina za ka ci da daddare haka? Zan je in ɗauki mataki. Umma, gobe ina gama miki aikin ki da wuri kan tafi wurin ki. Kitson lafiya? Ina Rayya take? Ina kike? Waye baki izinin ki ta gida na kiwa mata ta wulakanci? Haki ne miki kashe min ita. Dan bai ki nake waye baki izini? Jamilu, me yake damun ka lafiya? Umma, kake shiga wannan maganar. Ki hakuri ki bani da ita kawai maganar mu ce tsakanin da ita. Zuwa fa ta yi gidana. Tana nema ta kashe min mata. Wallahi tunda dai hakki na ne in kare matata ba zan bari wata shegiya ta kashe min ita wallahi. Shegiya Jamilu kace? Umma zuwa fa ne ya tsar da matata ta hada kaya za ta tafi. Ta je ta shake ta, saura kaɗan ta kashe ta. Akan me? Akan rai. Akan me? Akan matar ta kake cewa rai ya shegiya? Jamilu? Me yasa kace mata shegiya saboda menene nace maka rai kake cewa shegiya? Yasa kace mata shegiya? Ina tambayar ka ba za ka gaya min ba? Ko da maka wani abu a cikin gidan nan? Umma yanzu saboda Rayya akai mun haka. Rayya ba shegiya bace ba. Gaskiya Jamilu mahaifiyarka ba ta ƙaunar ka. Ba ta son farin cikin ka ko kaɗan. Hello? Yusuf? Lafiya na ka kiran da sassafen nan? Okay, ina sarki. To shi kenan ga nan zuwa. Aboki na Yusuf ne wallahi mota sa matsala.
yana hanya. Iya. Shine kira da zan je in dauke shi. To, a dawo lafiya. Wai kayan ka sun yi kuwa? Ka ai Jamilu kayan ne ina jin sai zo ko zuwa gobe haka nake sa rai. Naka ba? Eh na yi musu magana sun ce sun iso zuwa gobe ake sa rai Allah yadda za a dauko sa mota a gar su da su. Ka ce za ka riga mutum kasuwa kenan. Kwarai kuma in ta kasuwar ta zo in na kayan suka iso kuma sai ku ci ta kasuwar ba. Ai haka muke kowa da bansa yake ci. Amma da Allah idan ba za ka damu ba da Allah mu biya in je in gaida Hajiya saboda kullum sai na gaida ita in ban je na gaida ita ba wallahi ba na jin daɗi. Kullum fa kace kai baka zuwa kana gaida babu ka kullum? Ina zuwa amma dai ba kullum ba gaskiya. Wannan akwai kuskure. Ai bari in gaya maka Jamilu, ai mai wayo shine mutumin da kullum idan zai je makaranta ko zai je kasuwa ko kuma zai je ofis ko a ce tafiya za ka yi to kai kokari ya zama da iyayenka su ne na ƙarshe waɗanda za ku yi sallama da su. Gaskiya kuma ka ce wannan. To ba da mazan zaga. Sanuko, Yusuf, wannan shine Jamilin da kake gaya mu? Shi ne wanda nake gaya miki. Ikon Allah. Kuma kamar yadda kullum nake gaya miki babban amini na ne. Kuma makocina ne sosai a kasuwa. Domin garin fashi garin fata lamba 19 da lamba 20. Hakika gaskiya ne aminin ka ne kwarai da gaske. Malam Jamilu, ina fata za ku haɗa kanku don Allah kuma ku kasance masu haƙuri da taimakon juna. Ala kulli halin ina gaya masa ya kasance mai gaskiya da riƙon amana a cikin kasuwancinsa kuma kar ya bar wa haram ƙofa ta shiga cikin dukiyarsa domin kuwa haram tana gurɓata arzikin mutum ta kuma cutar da shi duniyarsa da lahira. Haka ne. Ka san wani abu? Ya kamata ni ma wata rana ka kai ni mu gaisa da mahaifiyarsa tun daga kuna abokai ai gara mu ma ku haɗa mu ko? Wannan yayi daidai haka Hajiya. Kuma Hajiya ai da abin da kike so ba ma sai kin ci yayi ba. Wannan Allah ya da zamu duba mu ga lokacin da zamu je. Haka ne to Allah ya muku albarka. Sai ku yi kokari ku tafi ko dan na ga rana ta fara takewa. To amma Hajiya ba wani abu da yake bukata. Kai, yau sarki na. To ne kuma nake da bukata a gidan nan. Duk abin da nake so ka kawo min ka aji. Abin ma da ban damu da shi ba bai damun ba ka kawo ka aji. Masu so suna ɗauka suna bukata. Ai ba abin da nake da bukata da shi a cikin gidan nan ɗana. Ba abin da zan ce maka sai dai in ce Allah ya maka albarka. Kai ma Allah albarkace ka da zuri'a waɗanda za su tausaya maka kuma su yi jin kai a gare ka su kyautata maka kamar yadda kake kyautata min. Allah ya albarka. Kuma Hajiya muna buƙatar a taya mu da addu'a. Haka ne. Amsa. Allah amince. A'a. Allah ya kiyaye. Ke da Allah ya kiyaye. Malam Jamilu. Ka gaida gida. Ka gaida Hajiya ta ko? Allah ya bada sa'a. Ai wato Jamilu uwa ba a bar wasa bace ba. Shi yasa ko da yaushe idan mutum yana so ya ga farin ciki na to ya tabbata ya kyautata uwata. Shi yasa Aisha duk irin kyautata min da take yi to yadda take kyautata wa mahaifiyata ni kaina ba ta kyautata min domin ta san kyautata wa Hajiya shine ni abin da zai faranta min. Haka ne, kana da gaskiya. In banda abinka dukkanin wannan gwagwarmayar da muke duk aljanna muke nema. Haka ne sosai. To kamar yadda a nafsi kuma abin yake aljanna nan fa tana tattare ga wajen iyayenmu. So duk mutumin da kaga ya mutu ko iyayensa sun rasu ba su gama da iyayensa lafiya ba to wannan mutum ya tabi. Saboda haka
babban kokarin da mutum ya kamata yi ya kasance ya rabu da iyayensa lafiya. Saboda akwai wata kissa wani sahabi da yake tambayin manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa waye wanda ya kamata ya kyautatawa, ya ce mahaifiyarka. Ya sake tambayar ma'aiki ya ga masa ya ce mahaifiyarka, ya sake tambayar sa ya ce mahaifiyarka. Kai manzo sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba sai da ya ce, sai da ya ambaci su mahaifiya so uku, sannan ya ambaci uba, sannan kuma bayan su wani zai iya biyo baya. Saboda haka shi yasa shi bin iyaye ba kankanin abu bane ba. Ka gani sai zuba nake sai ka ce wani lecturer ka ga kai. Na ji daɗin wannan magana. Allah ya samu dace. Amin sun mu. Umma, da ne da zuwa. Yawa sannu, na gode Allah ya maki albarka. Amin umma. Wannan biye da ke ma insha Allah za ta kai har aljanna. Na gode Allah ya maki albarka. Allah ya baki ke ma wanda zai maki. Amin umma, akwai abin da kike so yanzu? Sai dai ki je ki kai man jikata ɗakin ba kowa ko? Ba kowa umma, dama uwarsa ce take ciki, amma sun yi faɗa ya ce ta koma gida. In ji halin wasu iyayen, yanzu haka ita ta ja shi. Ta ɓata mashi rai shine ya ce ta tafi gida. Haka ne, saboda kin san umma ba fa so na matan nan take yi ba. Ta tsane ni, shi yasa shi ma dama baya sa abin da zai taɓa ni. Ya ce wata kawai ups ta tafi. To kin gado ni kenan. Ni ma kin san haka na sha wannan gagurmai wurin kakaki wata shi babanki. Allah. Ni ma sai da tai ta gaji ta kyale ni. Ai ni ma ta yi fa, ta yi umma, amma ta gashi. Bari in kai miki shi. Allah ya miki albarka, Allah ya tsare. Horayya gaskiya ya yi kyau, amma ni ba wai kyan ba ma fa, ni fa na fa gaji farayya. Ya kamata ki yi kokari fa ki tare fa ɗakin mijinki. Na gaji, shi ma Habiban wai me yake jira ne har yanzu shiru. Alaikum salam. Menene in zamanki? Menene? Umma, ke ce kika ɗauke ni a cikinki na tsawon lokaci, sannan kika shayar da ni. Ne miki fitsari, ne miki kashi a cikinki, ki kyamace ni ba. Kawai wanke jikinki kika yi, ni ma kika wanke nawa jikin. Ke ce wacce nake hanawa bacci a yayin da ke so ki bacci. Ba ki yin bacci sai kin ga hankali na ya kwanta. To, mu je. Na gode amma kana da zaki take wallahi. Ka dawo? Mun yi bakwa ummaci ta zo za ta yi mana kwana biyu zuwa. Na ganta, amma kuma ai me yasa ba jiya mutawa ta kwana biyu ko uku? Saboda tun da zaman ba na kwana ɗaya bane ko biyu ya kamata ce na sani ko? In ba wa ke zan yi amfani da zaki. Umma ta ce. Umma ta ce. Jamilu baka gaji kunya ba. Jamilu ko ya gaji kunya. Jamilu
ai ita ma kamar uwa take a wajenka. Tunda ta haifa maka matar da ka aura. Ka daraja ta. Umma, biki san abin da take cewa. Biki san abin da take cewa ba. Kin bude baki kina ce mata kin gagar mahaifinta ko? To idan kin gagar mahaifin Basma kuma kin hana mahaifiyar shi sakewa a gidanki, wallahi a kaina yarki Basma ba taba cin galaba ba. Ni Jamilu. Ke ya ishe ka haka. Gaskiya ya ishe ka. Ya ishe ka haka. Kaga ƙara nuna wa uwata yatsa. Kana ƙara nuna mata zan nuna mata ka. Uwa ta fi uwa ne? Haka kawai. Alhamdulillah kin ji abin da nake ji. Abin da nake so kenan. Umma, ko yanzu kasuwa ta shi dan koliya ce ba. Alhamdulillah sun gane matsayinki. Sun gane cewa a duniyar nan ba ni da wani mahaluki da nake kauna, ba wani nake so kamar ki. Umma ki yafe mu. Jamilu, ai na riga na yafe maka tun kafin mu zo nan. Kai ma kuma ina son ka yafe mu duk wanda ya maka laifi a baya. Wasu na yafe miki. Amma na saki take. Ai ta hi nono fari. Alhamdulillah, ta hi nono fari. Mu je ki tattara kayanki. Ki rabu da shi har abada. Ina. Me ya fi nono fari umma? Ina son je, ina fasan mijina. Ina son shi. Ya zaki mun haka. Da Allah kai hakuri kaji. Umma, roke shi da Allah. Da Allah umma ki hakuri kin ji. Da Allah da Annabi ki mishi magana. Kin ji. Umma da Allah ki mishi magana. Ki ba shi hakuri da Allah. Tashi. Wallahi na gyara umma. Ba zan ƙara yi wani abin da bai kamata ba, wallahi zan kula da ke. Fada Allah ki ba shi hakuri kin ji. Wallahi ba na son rabuwa da shi. Zan gyara. Ba abin da zan ƙara yi mara kyau. Wallahi zan gyara dan Allah kai hakuri. Umma ki ba Jamilu, ba shi hakuri dan Allah. Kai hakuri ka yafe mata. Ka mai da matarka tunda ta ce za ta je. Yawa. Umma, ki hakuri. Kar ki ce kin yi umarni na bibi. Amma abin da nake so shine ta tattara kayan ta baki da saboda abubuwan da ta yi miki ba su taɓa fita daga cikin raina ba. Ba zan manta ba saboda ba zan iya zama da ita ba har abada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, dan Allah da Annabi. Yi mishi magana kin ji? Kina da ciki? Na gaske? Da akwai cikin nan da gaske? Babu, wallahi kariya nake. Wallahi. Na ƙara ne. A'a ya isa haka. Me yasa kake wasa da saki ne ta yi? Ta da umma, yi mishi magana na ga yawo. Ke. Sakaran banza wuya. Mara hankali. Mun gode ma Allah ma da babu cikin shi jikinki. Ga kinan tsaye da kyau zanne da kyau. Namiji sai wanda kike so zaki aura. Yaya. Kar ka maida shi. Ka bar ta can ta je wani wuri ta yi aure in ya so ita ma uwar mijin ta ɗanɗana masifar da kika samu a ciki. Aba na iya. Sai kinta ne. Za ki sa wallahi cika ta maya. La ila. Ya Allah ka ya umma. Ai umma. Mu je ku fashi tare. Ki ba ta wani ki ba ta. Jamilu, na san yarinyar nan gaba da baya. Na san mutuncin gidansu, na san mutuncin kuma iyayenta sosai. Yarinyar tana da hankali. In dai kyau ne yake rudarka, to sai ma in ce maka ta fi basu mai kyau. Ka yi ƙoƙari ka je ka gana da ita in dai har so kake ka auri wacce za ta kyautata. Umma, tunda kika faɗi haka, magana ta gari. Zan je in same ta in har ta amince za ta aure ni. To ina tabbatar miki da cewa ita zan aura. Domin duk abin da ke so yanzu shi nake so. Ni dai buri na ɗaya. Allah ya sa tana da buri da kuma niyyar kyautata miki fiye da yadda ma nake. Ai na san ta sosai yaya. Sai ma ka ganta ga kyau ga ilimi
sai ma kaga irin hidimar da take mai idan muka je gidan da ni da umma. Wai tun ɗazu na ga sai cizai ya tsaka yi kana kwafa lafiya laude ko? Tambaye shi dai. Tun ɗazu ni ma na lura abin da yake ta fama kenan. Wallahi bakin ciki nake damuna. Da haushi nake ji ko. Akan me? Idan aka rige min nan gaba ɗaya na makaranta. Ai da ina nan da ko in duka ta sha. Saboda bai kamata a ce ta miki wani abin ta tafa banza ba. Da mu dan kada da nayi. Dan ta kibi. Allah ke. Na lura da cewa ana so a hana mana jin daɗin rayuwa ne bayan ni ban hana ma kowa ba, ba na shiga rayuwar kowa. Babu mugunta a zuciyata, tsakanina da mutane sai kyautatawa, ba na kyashi da kowa. Akan me za a yi mun wannan mummuna a Wallahi ta Allah ba ta kafa karfin su. Allah shine mai ji kuma shine mai gani. Biyan da za su yi da kai. Ni fa gurin nan warin gawa nake ji wallahi. Amma fa har yanzu ina jin warin gawa a cikin gidan nan. Cikin kari. Wai ban san dawan gari ba, amarya ta yi kashi a boda, ashe baya ta haihu. Wannan da me yayi kama, tunda bayan tiya akwai wata caca. Ruwa a jallo. Za a yanke mun hukuncin kisa ko kuma ɗaurin rai da Usman, ko dai kai ka kashe shi. Fadila. Yau ina ya kasa ka kansa, da matarsa ma tana zarginsa, hukuma tana tuhumarsa, mutan gari suna zunɗansa, ‘yan uwa suna nemansa, ruwa a jallo. Ruwa a jallo. Kai wannan. Me kuke nan? Wallahi tallahi yalla bai haba ruwi muke sha. Wallahi yalla bai koken muke sha. Koken? Da bakin kuke faɗan wannan magana? Lalle abin ya fara taba muku kwalwa. Sanusi. Duba mun budin nan me a ciki naga sun bude ta. Kai da aka yake a ciki. Gawa. Yaran nan ba su suka aikata kisan kai. Kuma gawar ba ta su ce. Waye kisan kai? Kuma gawar ta wace shi? Ko in ce ta waye? Ya za ka kashe mutum haka ka kuma wata gina ma ba abin da ya maka. Ka riga ka tana yan sanda kasan da ba ta san gaskiya. Ruwa a jallo. Shirin kamfanin Kamal International. Ku kalla ku ga mai zamani Adam A Zango tare da farar mace wato Fati Washa. Jarabawa ce kawai. Wallahi hauce ta hau. Ban san mafita ba, ban san yadda aka yaka ta kasance. Ba sa wallahi mijina ba shi yake sannan ba. Wallahi mijina ba zai iya kashe mutum da hannunsa ba. Ke shafa. Shiryawa Abubakar Bashir mai shadda, labari da tsarawa Yakubu Danko, daukar nauyi Kabiru SA, bada umarni gwani na gwanaye hazikin darakta Kamal S Alkali. Ruwa a jallo. Ku tare mu a kasuwa. Irin kyawawa. Allah ya haɗa ka da masifa da bala'i akan tafiyarka da kuma dawowarka. Duk abin da yake alkhairi Allah ya hana ka, duk abin da yake shari Allah ya haɗa ka da shi. Allah ya sa ku yi ido huɗu da tsautsayi sannan ku yi saɓani da alkhairi. Ya Allah na tsinanne. Allah na roƙe ka, Allah ka nuna min ƙarshen Fahad. Allah na roƙe ka, Allah ka cika min burina. Jamila. Umma! Ya Jamila, dan yayi da ka mutu gaskiya. Jamila. Amarya ba kya laifi, musamman idan amaryar mu'azzam.
Me kake kallo na kaman baka sani ba? Yau kin zama mallaki ta wani bangaren kuma na kasa gano wutar mutumin da zai mallaki mace mai ni'ima mai rahama mai sa a irin ki kuma ya sake ta. Bai san so bane kuma bai san macen da take dauke da ingantattun abubuwa irin wannan ba. Amma dai na yi miki alƙawarin zan yi miki soyayya ta gaskiya kuma riƙon amana wanda ba ta gaza kamar taki ta karamar yarinya ba. Ni da abin da nake so a yau na nura amarci. Ka ƙaurace abinci na, gado na, ba ka fi da ni. Kullum cikin bakin ciki nake. Ni Alhaji Idris na sake ki saki 3 1 2 3. Ka bani lasisin da zan je ji daɗin rayuwata. Alhamdulillah. Impatience can cause wise people to do foolish things. Abnur Entertainment, in collaboration with Gopher Zero Production, brings forth Mata ko ya. Buri na a rayuwata in mallaki dukkanin abin da nake so. Da kuɗin auren kisan wuta da shi zaka biya sadaki na? Kuɗin da aka bakanta ran yar uwa ta mace? Wallahi tallahi ka bani mamaki. Kuma bari ka ji in gaya maka. Kai wannan da ne da kai yau a nan ba zan sake yin shi ba har abada. Kuma ina fatan wanda na yi a baya Allah ya yafe. It's too late because damage has already been done. Mata ko ya. Malam, kowane ɗan Adam ajizi ne, amma bai tuba ko a wajen Allah baya taɓi ba. Ka ji tausayi na, ka yi min rai. Ibrahim, ni yarinya ce wacce ban san komai ba. Wanda sanka ka sani da abin da baka so an bari. Mata ko ya, mother-in-law and daughter-in-law in a tug of war. One is chosen and one is sent packing. Surprisingly, the mother-in-law wants the daughter-in-law back at all costs and for reasons best known to her. Mata ko ya. Idan har kun zalunce Allah ya fita min da hakkina tun daga duniya. What good has impatience ever brought? Impatience, the mother of mistakes and the father of irritation. Mata ko ya. Executive producer Hajiya Binta Kofashi. Producer Abdul Ahmad. Co-producer Abdullahi Abbas. Director Sadiq N. Makia. Mata ko ya. Ka san wani abba ba? Ina da cikin ɗana, ɗanka, jikanka. Zan yi ƙoƙari ya rayu, ya girma, ya san yadda kuka yi amfani da rayuwata da tasa don son zuciyarku. Lallai haka labarin yake, ba mafarki nake ba, ba fim nake kallo ba, sannan kuma ba littafi nake karantawa ba. A kaina ya faru. Mata ko ya, coming your way soonest. Assalamu alaikum. Hello. A lokacin da ka yi fakin motarka a gurin, baka ga wani ko wata wanda baka yarda da shi ba? Ba wanda na gani. Taɓa baka labarin wani wanda yake kawo muku wani kalubale a cikin soyayyar ku ba? Yaushe ma na da ƙasa, shekara ta 5 bana Najeriya. Wa na ɗaura dangantaka da shi da zan samu maki? No. Yana ba irin kesin da muna ganin bakin zaren bane za mu bari ya kubce. Dole ne ka fito kai mana bayani domin mu san yadda za mu yi mu kama wanda suke aikata wannan ta'addanci. Kai bari ma an gaya maka hakikanin gaskiya ne a tsarin aiki na kamata ne a arrestin ɗinka. Ba wani ike kiɗa mun wannan kidimurmura ba illa magautana na siyasa. To in ba haka ba mutumin da aka ce ba ginin mu ɗaya da shi ba, ta ya za ya hauro katanga ya zo idan ka yi min wannan aika-aika. Wannan siyasa ko kabilanci? Duk lokacin da aka kada kujen siyasa a wannan nahiya, sunansa shi ya fi na kowa fice a wajen talakawa. Ba shi da wanda za ka haɗa farin jininsa da shi idan ba mai gaskiya ba. Me sunanka kuma menene sana'arka? To shi kenan na kai inspector ne idan mutum zai nemi aure sai ya sanar maka da sunansa ko sana'arsa. Na yadda zan yafe maka. Kamar alƙawari za ka aure ni a duk rintsin da ake cikin nan.
ya kamata ka haƙura da ita. Ashe duk abubuwan da suke faruwa a gidan nan kwashiya kike kina gaya masa? Magana ce wacce ni da kaina zan iya shawo kan. Jam'iyya ta ba da lokaci in daidaita. Ilimantar da yara shine ginuwar al'umma. تعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. Siyasa ko kabilanci. Daga kamfanin M&M Film Production and Distributions. Siyasa ko kabilanci. Zan gani wani irin cin mutunci ne Maryam. Siyasa ko kabilanci. Siyasa ko kabilanci. Labari da kuma tsara shi daki-daki MJ Big Man. Shiryawa Mubarak Abba. Shugaban shiri Hayatuddin Yakubu. Mataimakin mai bada umarni Mujtafa H Muhammad. Siyasa ko kabilanci. Bada umarni Hussein Ali Muhammad. Rana dubu ita ce ta barawa, rana ɗaya tak ita ce ta mai kaya. Me muka yi maka? Me ya zafi haka? Wannan burin kunya ne. Ni daga ganin ina tabbatar maka da cewa ban da hakkin kowa a kai.